Kawai kai ne ka san ama duniyar na auta TV. Idan ka shiga ka yi subscribing, kana kuma ka danna ƙararrawa. Sannan kuma za ka samu shirye-shirye na barkwanci wanda suka fi kowanne daɗi. Dama yi kun san halinsa, uban barkwanci ne. Kunna min na kalla domin na shege kwarkwata idanuna. Bani waya. Wato Allah ya kawo mu ƙarshen zamani. Haka ne. Gaba ɗaya mutunci yanzu ba shi a idan jama'a, babu kunya. Yawa gaskiya ne. Wannan abu yana bani tsoro fa. Wallahi yanzu dai ka duba zance a da in za ka yi zance har ka auri mata ba za ka ganta sau uku ba. Ina in ka je ma gidan su zancen tana can sashi guda kana nan sashi guda. Kuma a hakan ma da yarinya a gurin. Amma yanzu kamar ta goya shi kamar ya goya ta. Ina aka nufa kenan. Abin da ya ba a ci a komai sai dai addu'a kullum. Wallahi sai dai addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara shirya mana zuri'a. Amin da Allah wani annabi ne kawai abubuwan da zan yanzu ka duba yaron nan dai bai daɗe da dawowa ba. Dan auta. Dan auta ba? Ka gani ka yaro ya sha makaranta. Shi ya bulbul yaro ya yi bulbul. Nan muka da shi wai bai shaida ni ba. Dan auta. Baka shaida ni ba? Ai haka yake ne, ka san shi yadda ka san kan kifi haka yake. Ba basira. Da ya zo ya ɗauko abin rimi-rimi sai kuma shashancin ya wata. Sai ya manta ko? Wallahi da ka san mai aljani ɗan gwaigwai. La ilaha illallah. Ai magana ta kare tun da ya karatun alkurani basira ta buɗe. Wannan gaskiya ne. Yanzu komai da a hankali komai da warware. Kuma na kan je kan yi kira'ar wani lokacin yana yin kira'ar. Baba. Wa alaikum assalam. Ga dan auta can ya kama mallon wai wonin yake mai. Mallon ne? An da kara a hannunsa. Wani mallon lawan? Mallon da yi. Mallon nawa? Mallon naka. Dukan sa zai yi? Dukan sa yake wai wonin yake mai. Yaron nan ba bai kan darajar mutane. Mu je. Dan auta. TV ne nashi sannan mai inganci in kun kalla za ku gane kwai bambanci na YouTube ne. Wallahi tun ranar da na ƙara tafiya ka ce wai za ka zo ka aike ni dan kare na ni salon budurwata ta zo ta gani ta ce min wai kai kana aikata wallahi Allah ya jikin ka ya ga ma yi sa da ka haka nan ba mai jin kukanka dan haka wallahi ka kiyaye na gaya ma ko kuma wallahi in ka ce za ka yi mun rayin kunya in rarralla ma karan nan dan ni ba na wasa da yaro kuma kawai tausaya ma ne kawai dan na ganka da gemu Allah ya ma baiwa amma wallahi tallahi da kai ka ta gidan ba yi bane ba wannan za ka wulakanta Kai dan auta. Jar uba, amma gaskiya ka yi rainin wayo. wannan yaya na ne yanzu kai dan auta wannan fa wan ubanka ne shine wansa wannan shine babba to ya ba sai ba kaga abin da ake gaya ma ko kaga illar yawon duniya ko ka tafi yawon duniya ya ne ya girma baka san shi ba bai san ka ba gashi do Allah yayi kai hakuri yaya kai hakuri malam la ila dusu durkusa kai hakuri bai san ka ba ya dauka yaro ne ba za ka tsuguna ba ya hakuri yaya na ne Dauta. Bin na gaba shine bin Allah. Wai a ce wai dan na ce zo in aike ka. Shi zai ngama yaro. Allah baka hakuri ni na sani. Ni na ganka a ƙasa kamar riyo. To ya ba zan gare ba ko ba ka ba. Yaya na ne. To uban naka wai ina sama da shi. Wannan fa da kake gani. Yaya na. Duk garin nan ba su ansa yanzu. To bari aka je in gaya maka. Ba ma shi nake bi ba. Ramma nake bi. A hakan. Ramma mai tubani da ita a tsakani. To Ni ka san jini dai daga jininka. Shi ka san wancan jininka ne. Isa da ina ganin ce kai zo aike ka. Haka ne. Ai hi da wata manufa ya dauka. A'a to ai ilar yawon duniya kenan malam. To dan Allah dan annabi kai hakuri. Ni kawai gani ne kamar yare na ni din da ya ganni wai ce wai zo aike ka tana tunanin wasa yake yi. Sai na dauka kawai ya raina hankali yasa na sun gumo zan Ka dauka yaro ne ko? Ka dauka yaro ne. Ni nake dan didin yaro. Yanda ka dauko shi ka kashi nan bayan gari ka zo za ka yi maka shedi yanzu zai dauke kai mai da kai. Wallahi dauka za ka ci ubanka. Ita ho. Dauke shi ya ragi. A'a. Iskanci wannan dauka jarirai kai mar. To ya zan mar. Goya yi zan. Da majanyi sai ka goya shi maje Kaga aje shi. Kai ga daga. Mutum Allah.
Illar yawon duniya kenan mallam. Allah da ta ne ya kara. Wana ne. Allah sarki. Wana ne akwai ramma ma tsakanin mu. Akwai ramma. To Allah ya haƙuri mallam. An autan ne garma. To hi baba a Legas yake barar. To ai gashi nan shi ina ne ai wannan ko kuɗi na zagawa yake a duniya. Ko kuɗi. Kawai kai ne ka san ama duniyar na auta TV. Idan ka shiga ka yi subscribing kana kuma ka danna ƙararrawa. Sannan kuma za ka samu shirye-shirye na barkwanci wanda suka fi kowanne daɗi. Dama yi kun san halinsa, uban barkwanci ne. Kunna min na kalla domin na shege kwarkwata idanuna. Bani waya.